Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Daren angwanci wani dare ne da ake farin ciki. Idan an wayi gari cikinsa, rana ce masoya ba sa manta ta ranar farin ciki. Za ku kasance a wani hali mai tattare da shauƙi da zumuɗi na kasancewarku a matsayin abu ɗaya. Daren daraja ga ma'aurata kenan. Da zarar an kai amarya gidan mijinta, ango kenan, iyayenta da ƙawayenta za su bar ta a ɗaki tana jimamin kasancewarta a wannan yanayi na zama amarya. Akan so bayan an watse an bar amarya ta tashi ta gyara abin da take ganin ba zai ƙayatar mata da ango ba. A wasu guraren ƙawayen amarya suna tsayawa har sai an kawo ango. Wannan baya cikin al'ada. An fi son a bar amarya daga ita sai ango. Ango ya sani abubuwa da yawa na iya ɓallewa mace. Ango ya sani cewa abubuwa da yawa na iya ɓallewa mace murfin budurcinta. Daga cikinsu akwai na ɗaya, jinin haila mai nauyi. Sannan na biyu kuma hawa sama, ita ce gini da shine kamar gini da sauransu. Na uku kuma tsalle-tsalle, kamar wasan tsalle-tsalle da sauransu. Na hudu kuma yawan hawan keke ko doki. Sannan na biyar kuma hawa jaki da dai sauransu. Ya kamata iyaye su dinga hana yara mata irin waɗannan matsalolin. Allah ya sa mu dace, amin.